parin so kamar wasa ne hatsarin ka akwai tsoro ne me yin hakan zai gane soyayya makaranta wani ya sha ruwan zuma wani ya sha ruwan madaci soyayya ke wata ta so ka da gaskiya wata ta so ka da ƙarya baka gane soyayya sai ka afada cikin ta cutar so kenan tafi komai zafi a duniya da an yi asibitin soyayya da yawa da an yi jinya saboda lamarin soyayya ba maza ko mata Allah sarki so me yasa ka gudun barewa So kamar wuka ne kaifinta kamar dabi ne in ta wuce ai zance ne ba wanda zai iya tarbanta Allah sarki zafin so tamkar rashin buwa a duniya da an yi kotun soyayya a tsari da wa'insu na gidan yari saboda halin su kan soyayya ba wanda zai iya batan su so kenan babu baba yaro balle kace ni na wuce tarbanta ko barbatin ni kadai na santa kuma na san kun santa ko makaho ya santa bage na cutar ta so kenan soyayya ruwan zuma wani sa'in ruwan madaci na sani duk wanda ya shiga tarkon soyayya especially ya ci karo da yaudara na san ya san haka Allah ya sa mu dace MJ